بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ɗan uwa na musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan makaranta tamu mai albarka mai suna taska asrarai Kano TV. Hawa yau muna ƙara kawo muku wani sirri na wannan makaranta tamu. Sirri ne mai albarka, gashi kamar haka. Don neman ƙarin bayani za a yi tuntuɓar mu ta nambar waya 090 63 76 6347. Sabida haka magani ne na ciwon ciki ko mara, hususan 'ya'ya mata ko kuma yaro namiji babba ko saurayi wanda yake ciwon ciki ko mara, sai a rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kafa 7, sai hatimi kafa 1, a wanke a shafa a gurin kwana 3. In Allah ya yarda an daina ciwon mara. Ciwon mara ko da na al'ada ne da mata suke yi, ko ciwon ciki, in Allah ya yarda aka rubuta wannan da jahi rasulillahi bukata za ta biya. Wayannan sirrikan da muke kawo muku sirrika ne na mujarrabin, wayanda an jarabta su an yi sosai. Saboda haka wanda yake neman ƙarin bayani ko kuma ke so don muka ɗora abubuwan sirrika na wannan makaranta ta mai albarka, ya mana lakin, sannan ya danna ƙararrawa. Duk lokacin da muka ɗora zai ji insha Allahu. Allah ya ba mu nasara. Kuma mutum ya duba loban mu, akwai nambobin waya da zai iya ƙara tuntuɓan mu a ciki. Bisalam, ku huta lafiya.